S film za ku je kalla a wannan satin. Na farko shugaban barayi, kai soyayya, rigima, cakwakiya, an tashi akan wannan fim din. Wannan fim din ba abin da bai hada ba. Abu uku nan da kuka sani a fim wanda mutum yake so ya kalli fim, to wannan fim din ya hada. Saboda ni gaskiya a cikin wata 5 haka ban ga fim mai kyan wannan ba. A cikin wata 3-4 zuwa 5 gaskiya ni fim din nan ya matukar burge ni gaskiya, zai kayatar da ku. Ku je ku kalle. Sai kuma al'ajabi, wannan al'ajabin kana neman love story wanda zai taba maka zuciya, ka san an yi soyayya kuma cakwakiya ta zo ta raba masoya, kai to ka kalli wannan fim din mai suna al'ajabi, za ga abun al'ajabi. Sai kuma kwatar kai, shi ma kwatar kan nan ya yi kyau. Shi ma an kana neman fim din da ake ɗaukar fansa, fim irin na soyayya wanda shi ma zai taba maka zuciya, wanda jarumi yake gwagwarmaya a rayuwarsa ta soyayya, to ka kalli shi ma wannan kwatar kai din, shi ma ya kyau, sabon fim ne. Sai kuma fuskar waye, wannan fuskar waye din kai makashi ne. To amma abin da yake faruwa ba wai kisan ba, shin me yake faruwa a cikin rayuwarsa da yarinyar har ƙarshe yake kasancewa makashi, kai ku je ku kalli wannan fim din mai cike da al'ajabi. Shi ma fuskar waye yayi masifar kyau a jakale. Sai kuma makashin gida, wannan makashin gidan ko ba a gaya ma ba ka san fim din bincike ne, fim ne wanda ake bincike ke cazawa ma'aikata kwakwalwa, fim din ya kyau. Sai kuma kodumo, wannan koduman abu biyu ya hada, fim ne na irin bincike, sannan kuma fim ne wanda zaka dan ci dariya amma kuma ana faɗa, sannan akwai cakwakiya domin irin madaukin jarida ne haka, yake bincike akan wani irin babban uban daba na duniya. Fim din nan ya kyau shi ma a ji akali. Sai kuma ramuwa, shi ma ramuwa wannan fim ne wanda ake tashin hankali sosai, American film ne shi ma a ji akalle sai ya kyau. Sai kuma mafaɗata, wannan mafaɗatan fim ne na irin Koriya wanda irin ake tashin hankali, ma'aikatan sojoji haka, zaga wanda ake samun irin cakwakiya tsakanin su, shi ma fim din ne ya kyau. Baya a kalli fina-finan nan.